samu dace alisa yana nan alajin kai ne gida ka ce kana ka biyo ni hannan na baro tun din wannan ma ka biyo ni kai ba ka tafi kasuwa ka nemi shi ne yin alheri ko da Saudi ya koma ai zamu bi shi wannan alheri ka nemi kuɗi mana kai ma ka dinga bada wace sana'a ka zuciya ka baka san ka wani in faɗa ba za ka samu dan yau ban dama da kuɗi gida ba gaba daya alhaji haka zamu da kai gaskiya ka hakuri ni ka ga shiga kai gida ba sai an jima kar Allah ya saka bada tsiyacin ba kun da kuke tausayawa mutane can za ka yanka da wahalar ka sai dai ba mu gansa ba wallahi na gidana ya kwana biyu dan yo mun biskit din wuce alaikum abokina yau abincin ga kawo kai ce sun kashi kenan sai kai wani kake yi wallahi Allah to ya to ko rubuci ni ba azumi nake fa azumi wallahi azumi sai haba kai zaki ni bari ne wazan kawai ba da wani bari mun koma okay sai ka fito abokina sai dai ba mu gansa ba wallahi ka ci abinci ma nake ci Allah tuna ka mishi ne ma da ya guri sai ka fuskance ka kage baki abokina yau fa iya bayar na ka samu ba kuɗin lemu to ai normal ko ya mutin shi da ruwa ga ruwa ko ya amfana Assalamu alaikum. Ma ka sai dai ba mu gansa ba. Ce kuna ta nan. Ce buredi ma aka kora. Amma tuna ku. Baba, wannan bayani da yake wancan banza ne ba zai iya ba kan shi karami. Wa ya ga maka. Ai ga ce mun na abuwa. Kowa ya bada a yanka. Allah buda dafin dai. Gaskiya ne. Bakahucetayi2. Sai dai ba mu gansa ba kai wannan wannan dan uwan nawo gaba daya yayi bacci da Kai wa ya ga maka waye ne dan ba mu maleman nan mu shanye. wannan fa ba fajin mu kuma Uba har akwai abin da zai fi karfin kan. ba Ya ne wallahi. ba hankali ba Kutumar uba kai hudu ne. A dawanau da muka je daidai kan tunkwari inda aka sace Ado Bayero daidai nan wajen muka shigo kwararraba ka san asibitin Murtala ina jakar yan gurasa nan ta ba ballewa ya mutu ya gaskiya ga nan sai na ga mai You think say they wise?